Kaga shi wancan saurayina har da kuɗin mamashi yake satowa ya kawo. Kuɗi kaɗai? To ni cawo a kuɗi mota har da karamaki shi a yi. Shi wancan mai tsalle ya kwaɗo wane ne? Kai, tsohon saurayin nan nawa ne da nake gawa. Masu gari, wata nawa yau baka zo gani na ba gidan ga. Ko dan na saka satan kuɗin mamaka shine yanzu kai da kuraje kwata-kwata ka bar zuwa wurina. A'a, ni ba haka nan bane a yankin lura tun da aka tai kwanje, da aka dawo daga kwanje. Mamam tana mun miya mai daɗi gidan mu yanzu muna sha. Kenan yanzu saboda miya ce ka wata harakata. Ka shi ko? Miya? Miya. To mu ina ruwan mu ana maka miya mai daɗi ko mai ɗaci? Ha? A'a, ni miya ake mun mai daɗi kuma mata ta kwatanta mani ta ce ni ɗan yaro ne ba ni soyayya ba ni mata ce mata ni ma na bari shi ma yanzu abin da ya sa na zo yanzu dan da in ce muku ne mamma tana mani miya mai daɗi kuma suna aram din shi ma suna ya daɗi suna miya mai daɗi ake mai da aram kai da Allah ya muna shiru ana muku miya mai daɗi to bon wannan aram daɗi da ka waɗi wannan kowa shine yake so kowa ai ya san daɗi to miye ne dan sauran Ya haƙuri bebe kakkata da zuciya saboda wannan. ya shi wanga ya zo yana ta wasu yan kumbura kamar jemage ni na ruwana ni kaga da aram daɗi na ma nake yawo mata ita take bani shi. Kakka masar mai na iskancewa. Wanga tun da ka huta harakata shine nan yake kawo mun kuɗi, yake kawo mun komi da komi. Yo in yana kawo miki kuɗi, gaske yana kawo miki aron dadi. So ni ina ruwana da aron dadi, gidanmu ma shi ake ci. Yo ni ma ai gidanmu aron dadi ne ake ci. Wai me kake so? Mu har da mayonnaise ke gare mu in gaya maka. Ni kuna da mayonnaise mu ma muna da. Yanzu shine nace bari in zo in kawo miki ki dinga shan miya da shi. Kasan ni dadi na da kai wallahi da ka samu wani dan alheri zawa. Ki amsa ko? To da Allah raba. Alheri ne bebe. Alheri ne. To da Allah raba ki bani mu rabar kuma soyayyar mu ta kare. In raba in baka kuma soyayya ta kare. Dan aram in ina so amma soyayya ta mutu wanga wai miya mai daɗi ne ke kuma har dariya kike mishi da Allah kina mishi dariya zan miya. In kore shi. In kore shi ka dawo in kore shi. Wannan ka dawo in kore shi ko ka in kore shi. Na dawo. To da Allah to ba na bada tahiya ka nace soyayya kace baka kawo hasa ko ciro da biyu ko uku ke banda ba na badawa Aminu sai dai ka mutu tahiya ka nace shono me maye ka gani na baka da wayo ni wayo gare ni kai in ka zaga na rantsi da Allah yana hoshe ma kai yanzu yanda za a yi mu je ka raka ni uwa to ni ma ba ni da guda yanzu yo kai da kai ka kawo mace to shikenan ba mu tsana tunda da kai ne kin gani yanzu yaran daji to yana jin dadin mu kuma mu je